gashi nan mun nemo display and brightness sai mu click nashi kamar haka. So bayan mun click nashi kamar haka sai mu je mu nemo inda aka rubuta in advantly mode. So kun ga ya nan kun ganshi ga nan inda aka rubuta in advantly mode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ƴan uwa masu bibiyan mu a tashar mutum ta YouTube, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan tasha ta mai tarin albarka. Insha Allah a yau zan yi muku wani takaitaccen bayani game da wani tsari da mafi yawancin wayoyi Android suke zuwa da shi. Shi wannan tsari shine in advantly mode. Wato in advantly mode wani tsari ne da Android, ma'ana wayoyi kira Android suke zuwa da shi. Waɗanda ya kasance a lokacin da ka sa wayarka a jihu, so ita wayar naka za ta kulle kanta. Saboda so da dama mafi yawanci mutanen mu da suke aiki da wayar Android suna fuskantar matsaloli. Yayin da suka sanya wayarsu a jihu, so sai wayan ya rika shiga da kanshi yayin da shi jikin su yake gogon screen din wayan. So wayan nasa yana shiga wasu wurare daban waɗanda mutum bai san ma wato wayan yana shiga a waɗannan wurare ba. Haka kawai sai dai ya ji koyo wai shi ta kira mai wani ba tare da ya sani ba, haka kuma za a yi ta zuke mai kudi ba tare da ya sani ba, ko kuma wai shi ta kunna data automatically bai sani ba. So jikin shi ne ke goge ita wannan wayan ba tare da ya sani ba. So insha Allah a yau daga yau matsalar ku ta zo ƙarshe, saboda haka ku biyo mu domin ganin yadda za ka yi wato wannan shiri. Amma kafin mu kai ga shiga cikin shirin namu, da Allah idan wannan shine zuwan ka na farko a tashar mu, kai kokari kamar na subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all domin sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora su. Mun gode. To sai mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da farko zaka je ka nemo setting din na wayarka. Okay, so bayan ka nemo setting na wayarka ga nan kamar haka, sai ka click nashi. So bayan ka click nashi sai ka je ka nemo inda aka rubuta display and brightness. Okay, so gashi nan mun nemo display and brightness sai mu click nashi kamar haka. So bayan mun click nashi kamar haka sai mu je mu nemo inda aka rubuta in advantly mode. So kun ga ya nan kun ganshi ga nan inda aka rubuta in advantly mode. Daga ƙasa kuma an rubuta phone will automatically lock when placed in a pocket. To in a pocket, so wannan zai ba wayar ka dama ta kulle kanta yayin da ka saka ta a cikin aljihunka. Kaga kenan ka rabu da wannan matsala ta wato yawan shige-shige da wayar ka take yi a lokacin da jikinka ke gugarta. So sai ka danna on, ma'ana sai ka ja wannan labulan da hagana ja. So shikenan wayanka automatically idan ka sata a jihu daga wannan lokacin, so za ta rika kulle kanta har sai ka zaro ta daga cikin aljihu sannan ta bude ma. So da fatan wannan shiri namu ya goke ku, sannan kuma ya karatar da ku matuka. So muna dai karasa tunasar da ku da Allah idan ba ku muna subscribe ba, ku muna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku sabi all domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora su. Mun gode. Karshen shirin namu kenan na wannan lokaci, sai kuma in Allah ya saki sada mu.